Shin Hajiya har yanzu da normal sabulun tsarki ko kuma in ce normal sabulun wanki kike tsarki? Gaskiya ina jin tausayin ki. Kin san irin illolin da amfani da normal sabulun wanka zai iya haifar miki a gabanki? Yar uwa shin kina da labarin cewa wannan shahararriyar kamfani na Ramsey kayan mata Amo za su yi promo na sabulun tsarki? Promo ɗin kawai na sabulun tsarki ne wanda wannan promo ɗin nan da masu siyan ɗaya ko sari za su iya mallakansa. Inda za ki mallaki sabulun VJ Wash ɗin wato sabulun tsarki na Ramsey kayan mata Amo akan 500 kacal. Wannan da kuke gani 50cl ne babban roba irin roban Sprite da kuka sani. Yes. Me kike jira yar ruwa ki zo ki jarraba wannan product ɗin nan ki sha mamaki. Ki zo ki amfani da VJ Wash da kamfanin Ramsey kayan mata Amo ki sha mamaki ki zo ki bada labari. Yar uwa me kike jira? Maza garzayo kafin a yi baki. Kar ki bari a baki labari yar uwa. Zo ki jarraba. Promo zai fara yau insha Allah zai kare ranar Juma'a. Wannan 50cl na VJ Wash ɗinmu zai iya kai ki aƙalla wata 3 zuwa wata 5 depending da yanda kike using da shi. Me kike jira yar uwa? Maza garzayo kafin a yi baki. No keep for me o, payment validate order. Kar ki bari a baki labari. In kina bukata ki payment maza ki mallaki wannan sabulun tsarki. Me kike jira yar uwa? Maza ki garzayo kafin a yi baki. Sai kin zo.